jirgin ga na Emirates mai gida biyu ga hinan ya gara a wannan cikin namu. Masar sai rana. Da wannan Saudiya Riyadh. Ya wannan otal na Cairo. A otal a Cairo muna jiran makwani. Muna jiran makwani. Muna mun shigo ɗaki. An shigo ɗaki. A gaskiya otal isu masha Allah. Otal isu masha Allah. Komi da ya launa. An gani waje. Yana aka buɗe ta. Ta kwanta ƙarfe biyu ta yi kusa. Gaskiya Masar ba ta laifi. Egypt Airline bai da laifi. A kaka otal sanki etoile lahiya lau. Ka ci abinci mai lafiya. Cairo. Ga wannan mun shiga bus zuwa maka zuwa airport. Yau masallacin da sunna nan toilet ne.